Yan uwa mata, yau zan ja kunnen ku ne, ko kuma in ce zan muku kuɗi ba, ko kuma in ce zan muku faɗa. In kin zage ni ma kin mu kanki, ni dai zan faɗakar da ke ne, kuma zan sanar da ke abin da biki sani ba. Wai kin ga kina auren mai hali, mijinki shi baya zama matafiyi, ke ma kina wai ke ga ki ma'aikaciyar gwamnati, kullum kina fita gidanki kina barin yaranki a gida. A'a, to ganin haka me zai hana in dauko yar aiki? A'a, mai aiki za ta ci amana na, amma na san yadda zan yi. Bari in je in dauko Salamatu misali, kanwaki sunanta Salamatu, ai ta dan tasa, na san yanzu ta gama firamare, bari in dauko ta saboda kula da yara. Ashe baki da hankali? To wannan ba zai taimake ki ba. Ta yiwu Salamatun nan ta fi ki tsayuwar nono, ta fi ki durin duwawu, ta fi ki iya shafa hoda, kila mata ma fi ki karin jiki, saboda su yanzu maza abin da yake daukar hankalin su kenan. Ta fi ki kyau. To kin fita kin tafi office, kin bar Salamatu da yara a gida, yaran ki kanana, mijinki ya dawo, ya leka ɗakin ki ya ga baki, ne me kike tsammani? Sai ki ga ya fara shafa duwawun Salamatu, dan tana ture mai hannu yau da gobe, kin san rai dangin goro. Tun tana ture mai hannu, gobe ci bugata yana dan tunna mata kuɗi. Kin san kuɗaɗe mugayen abubuwa ne, kuɗi mugun abu ne. Wallahi ke kin ki dauko yar aiki dan kar ta ci amanar ki, to gashi namijin ki yana turmushi kanwaki a cikin gidanki. Abin takaici ma, abin da na sani, abin da zaki zo ki nadama ki kuka, shine mijinki uban ƴaƴanki yana cin yar uwarki kanwaki uwa ɗaya uba ɗaya. Wai ke ga ki ma'aikaciya, ke ga ki yar boko, ba za ki zauna ki ɗawainiya da yara ba, kullum kina gurin aiki, kullum kina ina ne? To yanzu idan ma misali in biki dauko kanwata ki ba, bai gadi ki shi zai dinga saka ma yarinya ki karama hannu a tsuliya, yana kwakule mata gindi. Wannan dai ga baki ɗaya zamani ya lalace. Don Allah mata, idan kuka yi aure ku kiyaye kuma ku jajirce wurin ganin kun tsara gidan kuma kun tsara mazajen ku da afkawa zina. Kin ɗauko kanwarki, mijinki ya zo ya ci ta, ina amfani? Kin ɗauko mai aiki, mijinki ya zo ya ci ta, ina amfani? Wata mai aikin yau da gobe sai ki ga ta kore ki a cikin gidanki, ta aure miki mai gidanki. Wai kina a dole ga yar boko ga ma'aikaciya, ko kuma ga kike a jebota, ba za ki iya kula da gyaran gidanki ba, ba za ki iya wanke-wanke ba, ba za ki iya sauran ayyuka ba. Ke kullum kina kwance kina dakali, sai dai ki sha, ki kunna fanka, ki kunna TV ki kallo. Ba za ki iya aikin wahala ba. To me amfanin ki? An san dai hutu yana da daɗi, amma ki san fa aure ibada ne, kuma a cikin ibada akwai jarabawa iri-iri. Sai kin daure, sai kin jajirce don ki ga kin cinye wannan jarabawar. Ma'ana kin ga yar aiki, kin ga ɗauko kanwa ta zo ta zauna a gidanki. Ni kan idan kin ganni gidana, kanwata ko kwana uku ba ta zuwa ta yi. Saboda menene? Na san zuciya ba ta da ƙashi. Duk yadda kike da mijinki, duk yadda kike da shi, wallahi tallahi ba wai ina cin ku maza ba abin yadda bane. A'a, duk juriyarka, duk jajircewa ka, wallahi shedan ya fi komai iya juya hankalin mutum. Shedan ba karamin hatsabibin bawa bane. Shedan ne yanzu nan za ta zo ta gifta a gaban shi, kanwace ta zo ta wuce, kanwake ta zo ta ƙara wucewa. Sai kiga ko da kallon jarida yake, sai kiga ya dan karkata. In ta wuce zai kalli nononta, ta ƙara wucewa zai kalli duwawunta, na biyu zai kalli ya tsawonta yake. Sai kiga yana rawaita mai, ai wannan za ta fi matar ka daɗi, ka gwada ka gani. Kanwata ce, a'a ai ka gwada. Shedan da ya dole shi sai ya ga ya halakar da wannan miji naki, ya tusa mai wani mugun ra'ayi na musamman domin ya ga ya saba ma Allah, saboda shi shedan makiyin mu ne. Dan Allah, komi kuɗin mijinki, kar ya zamana kina jawo kanwarki, saboda ni kam dai a rayuwata, a ra'ayina abun kunya ne a ce namiji yana cin matar shi, yana cin kanwarta. Su ma maza kuma suna da kwalama, suna da hange-hange, kuma suna da saurin, shedan yana da saurin nasara a kansu, musamman kaga yanzu mu mata. Wata kanwa ma wallahi da gangan za ta ja ra'ayin mijinki. Ki ga wata idan ta zo za ta wuce gaban mu, ki kaddara ma kawai ki ce, wallahi a ce kina tafiya da saurayinki ba ma mijinki ba, ya dauko ku a mota, ke da kawai zai rage miki hanya. Idan tana magana salamu alaikum, ranar zaki ji za kashe murya, ina wani, ina gajiya, ya gida. Wai ita fa burin ta kawai ta ga ta burge wannan saurayin nashi. Ke kuma idan kina da hankali sai ki gane dan me take yi, domin ta ga ta ja ra'ayin shi. To kawarki ma kenan. To ina ga kanwarki, yanda zamanin yanzu ya canza, yara ƙanana sun san me a ciki, me sirrin abu. Don Allah mata, mu daure, mu jajirce, mu zama jajirtattu, mu kasance kamar mun fito filin yaƙi. In ka fito filin yaƙi, hannunka da takobi ne sai garkuwa, to ki kasance haka a cikin gidanki.
ya zama da kin kasance ma mijinki garkuwa daga fadawa dukkan wani halaka. Don Allah mata mu daure mu jajirce.